Muna roƙon 'yar uwa ko ɗan uwa idan wannan ne karanka na farko zuwa wannan channel namu ko kuma ba kai mana subscribing ba, muna roƙon ka danna mana subscribing. Subscribing shine wannan jan rubutu da aka rubuta subscribe. Abin da za ka yi kawai sai ka danna shi kamar haka. Kana danna za ka ga haka. Da zarar ka danna sai ka danna wannan ƙararrawar. Domin idan an saki sabon bidiyo da zai maka bayani akan dukkan wani cryptocurrency zai sanar da kai. Idan ka danna sai ka danna all. Shikenan bai fiye ɗauke ka sakan biyu ba. Mun gode. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yauwa wannan shine cikakken bayani akan wato cryptocurrency ko kuma in ce coins ko bitcoin. Za mu yi bayani ne yadda za ka duba duk wani bitcoin na duniya, hawansa ko saukansa ko kuma ma karɓaɓɓe ne a duniya ko ba karɓaɓɓe ba ne ba. Wato blockchain sun yi wani application wanda za ka duba duk wani bitcoin nawa yake a yanzu da nawa yake a da. Farashinsa ya hau ko ya sauka. Abinda kawai za ka yi shine simple, za ka samu waya Android ɗinka. Idan ka samu Android za ka buɗe data kamar haka. Sai ka buɗe data ɗinka. Idan kana da application ɗin akan waya, kamar mu yanzu muna da shi akan waya, za ka zo ga shi nan coin crypto sai ka shige shi. Wannan application ne ka gan shi nan. Idan ka shige shi zai buɗe maka. Ka gani? Yana loading zai buɗe. Ka ga ya buɗe? Idan kuma ba ka da shi simple za ka je Play Store. Idan ka je Play Store ga Play Store ɗinmu, za ka danna Play Store. Da zarar ka shiga Play Store sai ka rubuta sunan shi a nan. Gashi nan sunan shi ya fito. Ka gan shi nan na farkon nan gashi nan da ɗan kan abu da kore mai ido a farkon nan. Gashi nan sai ka danna shi. Idan ba ka da shi za ka danna installing. Idan kana da shi za ka danna open. Mu muna da shi. To da yake bitcoin ya fi kowanne wani coins a duniya tsada, gashi nan a farko kowa ya sani bitcoin shi aka fara ƙirƙira. Gashi nan dukkan wanda yake da tarihin bitcoin an ƙirƙire shi wajen around 2012 zuwa 13. Tun yana da arharsa bai fi kasa dala ɗaya ba, 170 ka mallaki wajen guda 1000 za su baka. Shine matsayinsa na bayaninsa. Amma yanzu bitcoin kimanin kuɗinsa ya kai duk guda ɗaya ya kai dala 11,339.12. Shine farashin bitcoin duk guda ɗaya, wanda kuma da an sayar da shi duk guda ɗaya ko ficika bai kai ba. Haka aka dinga wayewa da mutane kai su siye shi domin zai yi daraja, su samu kuɗi, za su samu riba. Wasu suka siya wasu ba su siya ba. Dukkan wanda ya siya shi 2013 ya samu alkhairi, 2014 ma ya samu alkhairi. Duk guda ɗaya gashi nan. BTC ɗin nan ga farashinsa nan a duniya. Akwai ETH ga farashin nan a duniya. Gashi nan 1, 2, 3 daki bai daki. Dan kana duba kowanne yana da farashi a duniya. Duk wanda baka gani a nan ba, ba a sa shi a blockchain ba. Ka gan su. Bara mu shiga bitcoin. Mun shiga bitcoin. Bara mu duba lokacin ma da aka abin nan ɗin shi. Ka gani? All time loaded. 2013 bakwai ga watan 6. Gashi 2017 bitcoin a nan yayi high ɗin da bai taɓa yin high ba.
ga total available supply ɗinsa 18.5 million. Ga total supply ɗinsa lokacin da aka ƙirƙire shi gaba ɗayansa 21 million aka ƙirƙira aka rabar da shi. Mutane suka siya, wasu sun manta password ɗinsu da za su tuna su kuɗi a yanzu da za su tuna. Ka gan shi ga value ɗinsa nan, ga trading volume ɗin shi, ga available supply ɗin shi, ga total supply. Kowa ya gani Bitcoin yadda yake. Ga shi nan a farko an sa dala 11,336.84 har ya ƙara hawa. Semi back. Haka ETH, mu danna na biyun nan ETH. Shi kuma kaga yanzu yana dala 367.88. Mu je lokacin da aka yi supply ɗin shi. An yi shi 2015, ya hau 2018. Wanda ya siye shi 2015 a banza ya siye shi, bai kai fa cika ba. Amma a yanzu a 2018 ya hau, wanda sai ka ci riba ta fi ta miliyan 100. Kuma riban nan kowa ya san gaskiya ce, sai dai in baka san yadda za ka yi ka cire kuɗinka ba. Har cikin banki za ka sa kuɗinka. To harkar cryptocurrency gaskiya ce, harkar Bitcoin gaskiya ce. Shi yasa muke wayar da jama'a domin su samu wannan alkhairi. An yi wani CMDX, shi ma wannan sabo ne. Idan kana so ka duba duk wani coins na duniya, ga su nan in baka gan shi ba kawai ka shiga search. Ga nan an sa search a gefe. An yi wani medical search, sai ka sa CMDX. CMDX wanda yanzu shi yana matakin farko, yana arha. Shi yasa muke wayar da mutane su yi maza su siye shi. Ka gan shi 2019 aka yi shi, tun kan yi value. Total supply na shi 21.9 billion. Ga shi nan CMDX. Da ba shi iya kan blockchain tsarin Bitcoin ba za ka gan shi a nan ba. Amma da yake yana kai, ga shi nan. To muna wayar da mutane jama'a, kowa dukkan wanda ya samu hali ya je wannan harka, insha Allah zai samu alkhairinta. Wannan shi ne application wanda ake duba duk wani Bitcoin na duniya, da tashinsa da hawansa. Kowa ya gani ga shi nan a takaice kenan. San ƙarin bayani zai iya neman mu a lambar waya 08096 700014. Dukkan wanda yake so ya rijista da CMDX, wanda nan gaba nan da 2021 ma tashi zai yi. Ballantana 2022, ballantana aje 23. Sai ya neme mu, za mu yi guiding ɗinsa insha Allah.